suke kokarin rubuta ko kokarin tattara halittun laifi sai yi zauna bima kanu ya kwatarin Allah ji tabbas za a saka musu da aikin da suka kasance suna yi obligatory kaga aikin da nakoyi kaga aikin da nakoyi akwai da yawa wadanda suna yi akwai misali ka dace ka dace wani lai lai bai ga yana na maza da ke kama matar su su zage wasu an san suna yi amma wallahi wasu na duka amma ba a sani ba saboda tsabar tana san sa tana kaunarsa ba ta iya faɗa ma wani cewa ya rage ta ana yi ba ya bata kashi ya bata kashi amma shi ba me ji sai Allah ya sani kuma ji tsoron Allah ka bari kai ma da ta fito biyu aka san kana duka ka ji tsoron Allah ka bari dan ka fito da zaka rasa masu rawani kuma su kansu ma ta ma yawa da ku waɗanda ba su waye ba su ake duka a shari'a yau inda nake ji labarin maraba wanda shi ake saki nan har domin na gare shi ta zana matan shi sun yi uku gare fa guda uku amma duk wacce ta yi laifi kula da gare ta musamman na zane su manya ya dauko ya ba su kashi rannan ta je ta shi ne shi ce zai rubo kofa bai shi ke nan ta ce tana so aka ce duka yake ba ta ce wallahi tana so duka ba na gidan ma ba su ce ba ta ce ba tana son kayanta alaji aka ɗora auren lafiya da roman rannan ya aka yi aka kawo ta mashi ba daidai ba da kudurin da zai zage ta ya zage ta aka ta turo aka aka yi ya aka yi a shi abin da gaske ne ba ta labari ba ne ta kyale mutumin naka kamar ya sha banza kamar ya sha dare kamar ya ci banza ali sai da tabar ya shiga bayi ya shiga waka ya sintile sintil da ranar Allah ubangiji ka ta ya sintile kayan alaji sai da ya gama saba sabulu kafin ya watsa ruwa ita ma ta dauki dole da ta shiga bayi ta jigiyar ba mai tafi yayin ta jigi ba shi kashi lalle yawa dai magani ko wai koma ya fito da hudu a ce ya zama hukunci ka ba shi kashi da kyau da kyau wadda ta zana shi da kyau kuma ya zanu sosai ce wallahi su mutu lafiya tuba dan Allah ki roƙa asiri ki roƙa asiri dan Allah wallahi ba roƙa ka ci ba ai ko ma ka kai tsau tsalo wai ma Allah wallahi ta zana shi da kyau da kyau ina ga maka ka ba shi kashi ya kuma zanu sai ta ci halinka ne goma ka ƙara da ku shiru kake ji shiru kake ya fito kuma shi kenan bai ƙara mata ba su masu rawa ko su sha kai magani magani kai magani ba kai ko da ma ana yi ai in aka samu ana cewa kaza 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 to mutai gashi kuya wallahi da yawa akwai waɗanda suna hauka suna cikin dalilma dan ana ce su hauka kai ne suke cikawa inda an gwada masa an fi shi na kai da su bari ba ina ga mako mako kashi ba da yake tara kwana kawai wani rukuni da ya sha kwana ya shi da kula da sa kawai kashi ba kusa da shi mai nigi zura mai ta dole ka fita da gudu wallahi ba ka san kula da ba kashi ya ba da ko kashi ya ma ne ya ka bani ballan tana ba kashi ya kawai ka ji duka ta sama ka cikin wannan dole ka fita dan da yake dole ne shi wallahi ba zai kage ba kawai ya riga shi ya shiga kai ya riga shi shiga kwana da kula da shi shi ma wallahi ya riga shi ina da maka ina da yana da shi ina kokon shi yadda ya shigo yana shigo ya ji ya ci gaba da zuba ne ka zuba ne gulan ne yake na wani Allah ya mutu da gudu bai ce yana ba ta hanya ka sa mun ne ya kai ya ga ka ba ko ci mun ya ce kakka isa kuma mu kici na a kakka isa wannan kuma mu kici ya ya ke akwai ma kici wallahi kana shiga duk kan ne a eh akwai ma kici kakka isa ka ga ne shi waye ya gari shi wancan mai gula da shi ne wallahi dai ba ko wanda suna yi dan an kale su ne suke mai mai tawa da kallon abubuwan da ke faruwa a yanzu a kasar mu rashin daukar mataki rashin daukar doka rashin hukunci da aiwatar da hukunci shi yasa kowa ke karuwa ina jin jiya ko shekaran jiya waɗannan hukumar na kare haƙƙin ɗan adam suka kawo
kamishinan su ne suka zo masarautar na kasar suna ziyartar masu mulki da kuma malamai don jin waɗanne matakai ake ɗauka musamman malamai waɗanne matakai suke ɗauka da magance matsalar tari. Matsalar mene? Tari. Yaya za a magance ga mataki ba da rashin ɗauka? Shi ne na daga cikin bayanin da na mafi shi ne. Matsalar da ke faruwa a Najeriya shi ne ba a aiwatar da doka. Ina duk wanda aka samu da laifin ya yi ana zartar masa da hukunci ko da rage ɓannar. Na ce mu aikin mu malamai aikinmu shi ne faɗakarwa, wa'azantarwa, lurarwa, an karawa mu ce ba kyau. To amma idan an aikata aikin ƙarsha ɗin yaya za mu yi ba mu yi komai. Wannan kuma ku aikin ku na sa ido shi ne ku ko ku sa ido ku ga wane ne ya yi ba daidai ba. Idan an kun gano wanda ya yi ba daidai ba ku aikin ku shi ne ku ji sa gaba. Ku ta suke ya sa ku kai shi har wajen hukuma, ita kuma aikin hukuma ta tabbatar cewa an hukunta mai laifi ko waye. Kar a kalli waye shi, kar a kalli ɗan waye, kar a kalli yaron waye, kar a kalli ɗan gidan waye, a'a a kalli kawai dokar da ya taka laifi ne ko ba laifi ba ba wani tashi. Ta ce wannan shi ne abu da ya kamata. Sannan kuma na wajjira kira na zuwa ga malamai. Na ce da yawa ire-iren waɗannan laifukan da ka gane aiwatarwa kaso 75 cikin 100 malamai na da rawar da suke takawa. Amma ba wai malamai ba, boka yadda ke kiran kansu da malamai. Galibin masu taɗan nan. Galibin mene masu taɗan nan suna yi ne da niyyar tsafi ba wani daɗi a wajen. Ba daɗi. Mene ne daɗi ga yarinyar da za ka tantara yin shekara 7? Kai ina daɗi ga yarinyar 'yan wata 3 ka zo ka mata taɗi. Me za ka ce? Na shakka shirin bokaye ne. Shirin ne na mene? Na mene da bokaye. Na faɗa na ce shirin bokaye ne suke cin zarafin cewa su yi za su samu wata manufa ko za su samu wata bukata. Ba na abin ya tsaya ba yadda ake wa mata fayaɗe haka ake wa maza. Ta dubura. Yara ƙanana ka samu garzaki in ɗauki na ɓata yaro ƙanƙani. Haka ake ana yi. Na ce kai abu ba ma kwanan ya tsaya ba sai ka samu ƙaton mutum an same shi da wa da jaka. Jaka yana amfani da jaka me yake nuna kai ɗan adam. Ɗan adam ya haɗa ka da jaka. Harka ce ta zini, harka ce ta dabo. Na ce ya kamata ire-iren waɗannan masu bokanci ne duk wanda aka kama da laifi a hukunta shi hukunci ne ke mai tsanani. Yadda gobe wani ba zai ƙara cewa a yi ba. Alhaji muna da matsala. Matsalar shi ne rashin aiwatar da doka kan masu laifi. Kada ta ala ka fara yi mana wani damuwa. Allah ta fara yi mana wani matsala. Allah ta ala ka sanya mana wauta. Wararu kafirar ismi wa batina. Innal ladina yaksubuna al-ithma sayajiduna ma kanu yaqtarifun. Allah ce wala ta'kulu. Kar ku kuskura ku ci. Mimma lam yunkar ismullahi alayhi. Dukkanin abin da ba a ambaci sunan Allah ba aka yanka Allah ce ga kuci. Me da yiwa inna hu la fiskun cin abin da aka yanka ba da sunan Allah ba Allah ce ba su kanci tare da dukkan abawo. Wa inna shayatin kuma lai shaidanu na mutane da aljanu ke nan ko lai kuzuna ila awliya'ihim shaidanun aljanu suna yin wahayi zuwa ga masoyansu shaidanu daga cikin mutane liyujadilukum dan su yi mujadala da ku dan su yi ja'in ja da ku cewa to ka daga wata malam da kace ba ka cin abin da ya zama mushe to yaushe ne kuma za ka saki karanka ya je ya kaso kuma ka ci kun bai ci abin ka saki karanka ya je ya faro to ya kashe kai ka ci shi kuma Allah da kanshi ya kashe ka ce ba ka ci ka bai ci abin tsakanin kisan Allah da kisan ka ya ce wani yafi tsarki a hankali in za ka yi aiki da hankali da abin da Allah ya kashe da abin da mutum ya kashe wane ya kamata ka ce wanda Allah ya ce ya kashe ko idan hankali ne to kuma shi doka umarni yana saman hankali umarni na ayi yana saman hankali shi Allah da ya ce ka amfani da hankalinka sai kuma ya faɗa maka cewa shi yankansa ko kisansa karkace karkace kisansa shi da ya kashe karkace wanda ka kashe to shi ma za ka iya ci shi ma kisan naka sai masa sharadi kawai in kai gun ka kashe shi ma ba za a ci ba ka ban ja mu amma idan ka kira sunansa ka kashe za a ci
mun bai ci abu mu gane umarnin Allah irin yadda yaro haka ake yanzu ka kalla duk duniya idan za mu yi sallah yanzu duk duniya za a yi sallah ina ke kallo ana kallon ba gaba su ana kallon kibla kai nan da kake yammacin duniya yammacin ita kibla din shi ne kake kallon gaba wanda ke gabacin kibla shi kuma yamma yake kallo wanda ke kudancin kibla arewa yake kallo wanda ke arewacin kibla kudu yake kallo mun ga jama'a yanzu misali gudun idan za mu yi sallah idan muke kallo gabas idan ka kalli gabas ba wani abin da kai kake kallo hasashe ne amma ina matsalar take sai ka je inda ka'abar take sai ka ga ba wani abu bane gini ne Allah gwani an da masu abu ka fahimta abin gini ne aka zagaye shi wannan ginin da aka zagaye to kimarsa da darajarsa wanda Allah ya masa ta fi duk tunaninka a wannan ginin da aka zagaye Allah shi ya ce ka kalla idan ka kalle shi ka bauta wa Allah Allah ya karba idan a garin ka zo kai irin wannan ginin sai ka kalle shi to wa kake bautawa wannan ginin kake bautawa don me ya kasance wanda ya gina daki a garin ya kalla dakin ya bautawa ba Allah ba wanda kuma ya je kalli Ka'aba ya bautawa Allah Allah ya bautawa Ka'aba ba saboda Allah ne ya ce a kalli Ka'aba ne ya ce a kalli wannan dakin da ka gina ba shi wannan dakin da ka gina bautarsa kake yi shi kuma wancan dakin da Ibrahim ya gina Allah ne ya ce a kalla a bautata masa shi ake wa gaskiya ne wala da ka kai goshin ka kasa ba dakin take ba sujudi ba Allah da ke dakin shi kake wa Allah sa muna gani ba amin Allah kuma sa muna koyi ta Allah hamsa saboda ka shedanu na aljanu suna wahayi ga shedanu na mutane don me li jadi yuku dan si jahin jadi ku kamar da muka bawa baya ba da dewa wa kadalika ja'alna lil kulli nabiyyin aduwa shayatin al ins wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa lil qawli ghurra inja Allah saboda ka aiki shedanu ne har kullun jidali da jayya kai idan kace zaka bi madaya zuwa da zaka yi kisa matakin da yake dace ma shine ka kauda kanka daga dukkanin wani jidali ko jayya kusanci Allah ko Allah ta'ala da shi ne sauki wannan gaskiya ne wancan idan ka bashi wannan asan shi dalin shi nan zai kara tunzo shi da wata tambaya ba bai da zai yi ba dama bai yi tambayar dan ya gane ba yayin da kawai dan me dan jidali Allah ya ce wa in ata'tumuhu ma damar kuka masu da'a kuka biye masu innakum lamushrikun lalle ku mushrikai ne idan kuka ci abinda ba a kira sunan Allah akan sa ba idan kuka ci ba abinda ba a kira sunan Allah akan sa ba Allah ya ce ku zama mushrikai idan kuma aka kira sunan Allah akan abu aka yanka shi ma kuka kici to shi ma kuma mai mushrikai mu kula da abu ashe kenan halasta abinda Allah ya haramta shirka ne kamar yadda haramta abinda Allah ya halasta shi ma mene shirka ne ashe shirka sai a hankali ana ta shirka ka da mu'mini amin Allah ta shirka ka da mu'mini shirka sai Allah ya ce mene gaba Allah rahma Allah ta'ala ya ce awan kana maitan shi mai yanzu
wanda ya mutu ka gane wanda yake amince fa ahyayna hu sai muka rayar da shi wajalla lahu nuran muka sanya masa wani haske na musamman yamshi bihi fil nas wanda yake kai komo da wannan haske a cikin al'umma Allah shi kamar mathaluhu dhulumat yayi daidai da wanda yake cikin dukkai laysa bi khariji minha kuma shi din ba shi ba fita daga wannan duhu kazalika yadda ka ji hakan nan ba yayin da kafirina ma kanu ya maru haka aka kawanta ma kafirai aiki da suke aikatawa to kula da ki wannan tashbihi ne Allah ya yi mu zama aw man kana baita yanzu ne kasance a mace na wani ne a mace wannan duk bai da musulunci ba sunan sa mace ce kowaye ko mai rayuwarsa kuwa in dai bai da addini ba musulmi bane Allah ya ce gawa ne bushi ke yawo fa ahyaynahu sai muka rayar da shi ta hanyar sanya masa ne musulunci ya karɓi musulunci bayan ya zama musulmi waja'alna lahu nuran sai muka sanya masa haske alqur'ani ke akai yamshi bihi fil nas wala ta hanyar wannan hasken alqur'ani yake kai kuma tsakanin mutane yake gane daidai da aka san daidai idan Allah ta'ala ya sa maka ilimin addini to da ka shiga cikin al'umma sai ka kalle su da kyau kana zuwa gari ba sai an faɗa maka kawai jira masu ido kaga tasarrufat nasu kaga kai kuma su wallahi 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 idan Allah ya zaka gane idan suna da wata manufa a tare da su ma za ka fahimta mene ne nuna maka wannan ilimin da Allah ya sa maka na addini shi ko wanda bai san addini ba dama can gabo ne kawai in ya baka rufe ya je wani gari ya ga wata banna sabon sabon ce kada shi mutane an cigaba shi an cigaba mu can da abu ma ashe ma ga yadda ake yin shi kawai shi kenan sai ya shiga wannan sabon design din nan nan shi kenan cigaba ne saboda me yana ganin daidai ne wallahi duk wanda Allah ya sa musulunci Allah ya taimake shi duk wanda Allah ya bayar alqur'ani Allah ya gama masa baiwa da ni wanda Allah bai gane da shi addinin nan ba to akwai saura wanda kuwa wanda kuwa wanda bai fahimci alqur'ani nan ba bai gane alqur'ani nan ba to Allah bai saura ka gane kuma so ne ya lika fara ina kuma ƙara dadantawa ina jan hankalin yan uwa garaga yan uwa ahlul qur'ani yan uwa mahaddata alqur'ani wanda Allah ya bayar alqur'ani ku tashi ku yi tsayuwa irin ta mai naka yadda kuka jajirce ba dare ba rana babu sanyi babu zafi ba damuna babu wanda ya hana ku cikin waɗannan ababen ku je ku koyi karanta alqur'ani baki ku gudaki ku koyi ma'anar gaskiya ina fara ina ƙara nana ta ya ƙara mini kawo wallahi ummatallahi duk wanda bai san fasara alqur'ani ba mun shi duk wanda bai san ma'anar alqur'ani ba karshen wayo na karshe an gama masa wayo za a zo a yi ta karatu ba ka san me ake cewa kawai sai ne in ka ji zafin murya kai kuka in ka ji murya ba dadi kai ta tsoki ce ina amfani ina amfani ana sallah kana ta fada ina amfani ka gane saboda miyo din bai da zafin murya to ka gane yadda kake riro alqur'ani da yadda kake riro tilawar alqur'ani da ya kamata kuma ana jawon ka ana kana fasawa gaskiya wannan alim ku ne ba ne ba ko Allah ke bai wannan ba sai bi ne ko kana sa ba eh ba kowa ke samu wannan ba idan ka kalle ne ya tsara mu musamman eh musamman mu a yankunan mu musamman a yankunan mu na Najeriya ko yanki Afrika baki ne galibi yanki baka da fata za ka samu ba kowane mai da ya da masa baki da fasara ba kowa bane za ka samu wanda ya kware a baki to kuma yana da matsala wajen fasara za ka samu kuma wanda ya kware a fasara yana da matsala wajen baki amma akwai yan baiwa ɗaiɗai ku waɗanda Allah ke zaɓa daga cikin bayansa ya karrama su da biyun duka ya ba su baki ya ba su ma'ana sai san kwaye sai san baki waɗanda yan baiwa ne kuma menene ya ja zama da wannan haka rashin tallafi da agaji ga gudunmawa yana takarawa
da kuma rashin mai da hankali da mai da kai. Galibin wanda ka ga ya samu alƙur'ani ba nesa da fasara, to za ka samu waɗanda suka tsaye a kansa suka tsaya mashi hailayi. Amma dukkanin wanda za ka ga shi kuma ƙur'anin baƙi bai kawo sama a yanki bulin da magana ka, za ka samu shi da kanshi ya je ya tsaya zaman kansa yake yi. Saboda haka dole na ce ya samu ɗaya don iya ce da halabin ta kuma duka za su iya kaucewa. Haka zai dage lokacin da zai kwashe shekaru wajen sanin baƙi, in ka lokacin shi zai san ma'ana. To kuma akwai aiki, iya ga cewa akwai aiki. Sai idan an samu matsala, bayan ka je ka kwashe shekara 35 ko 40 kana neman baƙi kana dawowa, sai ka haɗa Ƙur'ani ka rubuta a ƙalla guda goma ce kuma ka je ka nemi ilimi. Abin da zai baka mamaki ya baka takaici wajen wanda za ka je ka tsuguna neman ilimin a gabansa, shi kuma mai iya rubuta maka Fatiha da Ƙur'an kansu. Zai iya rubuta maka Fatiha da Ƙur'an. Izu ɗaya daga sabbin isma rabbika al'ala zuwa minan jinnatin nas bai iya kawo shi. Kuma wannan shi za ka je ka gurbana gaban shi ya koya maka sarki. Wajen Allah. Allah ya sa a ramu bisa gane cewa a kai yana masa dogaro ba. Allah ya sa su gane. Maimakon ka dawo ka samu alƙur'ani ba, din alƙur'ani ba shi ka je ka koyi zargi, ka je ka nemi ilimi. Kuma idan ka dawo ka samu baƙin, ka je kuma ka duku ba neman ma'anar alƙur'ani. Ka san ma'anar. Ai ƙarshen ilimi a duniya shi ne alƙur'ani. Duk wani ilimi da ta gana taka rawa a duniya daga alƙur'ani ne ya samu. ƴan'uwa garaya, ƴan'uwa alƙur'ani, ƴan'uwa ahlul ƙur'ani, a tashi a san alƙur'ani baƙin da ma'anar. Kar ka shiga layin wadancin da nake faɗa har kullum ka saukar da wani gayya. Da shi ka ji wata gayyar arziki. Bayan Ƙur'ani. Ya ce Allah sa suna ciki. Ya sun ban ƙarga ya bace. Ita ga ya ɗan wani kududdufi ne, wani uba-uban rami ne, rugun rami a cikin motar jihar nan. Shi Allah ke nufi ba ga ya bace ta ka tawo ba. Allah ta yaba da biyar. Allah ta dafa mana. Hawa ma kana maitan shi ne ruru wanda ya kasance a mace ba shi da addini na musulunci. Ba a yi namu sai muka rayar da shi ta hanyar cusa masa musulunci a cikin zuciyarsa, wajen Allah da hulu a iya ci bihin bin nas, muka sanya masa hasken da yake zai komo da shi a tsakanin mutane, ma'ana muka ba shi ilimi na alƙur'ani. Kamar matsar rubin kulmat ya yi daidai da wanda ke cikin bin kwaile tsarin haru jimina, kuma babu ran da zai fita daga cikin waɗannan dukkan. Ana ce da ɗaya rana ba su taɓa zama ne, ka rayu kai da ka ji haka nan ba. Sun yi da likafiri da makano ya amalun haka ya ka tsawon kama kafirai an na aiki da suka kasance suna yi mummuna suna kalin shi masu yake kyawa. Wata ranika yadda ka ga al'umma ta manya-manyan sun iya daga kai. Manya-manyan. Ka ƙyali su kawai. Manya-manyan nan. Na ƙara maimaitawa manya-manyan nan. Da ka ce sai sun zuba da za ka yi. Manzala sallallahu alaihi ya waye gari ga dukkanin manya-manyan al'umma sun koma daidai. Masu ƙarfin faɗa a cikin kuma ya ƙartafiyar suke yi. Ya ce Allah mai haka. Allah ya za a yi haka da rauna na za mu yi tafiyar Allah. Ya ce haka za a yi haka kuma ake yi. Haƙuri za ka yi. Yadda ta ga su wane sun ƙaurace masu zo ba. To ba kai aka fara ma irin hakan ba. Wata zai kai da kai hakan nan. Ja'alna fi kulli qaryatin haka muka sanya a cikin dukkanin al'ummomin da suka gabata. Akabira mujrimiha manyan garin su ne miyagun masu faɗa da masu abin nan. Su ne miyagun. Ma'ana masu ɗarfin faɗa a jisu ne mugaye waɗanda ba sa san gaskiya. Akabira mujrimiha. Akabira manyan garin su ne mujriman garin. Su yi abin da za su yi, duk irin shirin da za su yi su gama shirin a kan su ne zai kare. Wallahi kuma kan su yi hu, wallahi da hari. Ita bi a halin shi ma kirci shi shari kare na da shi shi kare ya. A gani ba za a. Alkule
shiri kaina kana ne kanka ci kaina a wace kai ha bai nani ma abu kanka abu ai ba mu kullu wannan ja kanka ci kaina ci bai nani bai ma nani ya lai ana ce kai kanka ci kaina kaga waye ce kanka ci kaina ba naman kai shi ma lokaci ake kanka ci kaina sai ki ba ku mai abu ne ni wannan alhamdulillah ba masha Allah
za ka ji suna cewa a lannu'min mu ba za mu taba imani mu yadda ba hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah har sai an ba mu gina abin da aka yi wa manzon Allah da suka gabata lalle ne tani mu ya kamata ba yanzu kai a wayau ma a ina kake na bi ka wayewa a kuɗi na bi ka a shekaru na bi ka a lafiya na bi ka kuma ka baka shekara da mini yaya haka zai yi inda gaske ne ai mu ya kamata a ba mu muka san kan tsiyar sai ba kan tsiyar ake so ka haga ne ku kan tsiyar kuka sani shi ko da ka ba kan arzikin ya sani haka yake mana haka yake mana shi ko sakon na arziki ne da alkhairi ba na tsiya ba Allah ya tsare mana kai ka gane yadda sa ka gane amin kukan tsaya ne ba masauni ne kuka san kan tsaya yi Allah kuma bakku da ita can eh Allah ya amsa ka eh idan manzo ne yaya za a yi manzo ba mu'jiza haka kawai ko gaya an rubu kawai sa kai kuma shi ne don me don me don me ba zai maida mana kaza ne ya zama kaza ba don me shi manzo ne ba zai zama ya kowa kudi ba don me ne ne ya kashi kasuwanci ka je baki ciki zai na zuwa ya kasuwanci ya ciri ba ka gane ya je ya ciri ba in ya ciyo riba ya dawo su kuma su zo gashi ya ciri ba kuma gashi da yomi ya kuma ya kawo sadaka ai su ce a wai wani in mu mu gane ba fa ai ba za ku gane ba wa qad mali hadar rasuli aqul ta'ama wa aqul ta'ama wa yamshi fil aswaq لولا مدينة عليه كنز أو يكون لولا مدينة عليه ملك فيكون معه نذيرا أغاني عليه إن دشي من ظلم يا أنا يا زاي من ظلم يا أنا يا زاي من ظلم يا أنا يا زاي أي من ظلم شيء كما تيجي يا الله يكاد يبايا شيء جان جان لشكر دعك da Allah ya tashi kore allantaka daga Isa da Maryam me jin din ko me jin na ta ruci yace umuhu sidiqa tukana ya kula da ba ka kike ne cin abinci shi ya tabbatar da cewa ba alloli bane shi Allah shi ne baya ci amma isar manzo shi ne yace ke wanda yazo yace maka shi wani ne kaga amma shi bai cin abinci to ka kalle shi kawai dan ko wanta ne na ji ke dai ba ne ba ko wannan dan ko wanta ne dan dan fara ne ba ai dan adam ba ai dan adam da baya cin abinci to dukkanin manzanni da Allah ya koka ka amma ta Allah hum jazzadan la ya'kuluna at'ama wa ma kanu khalidin gaskiya ne Allah shi kuma sai ka zama cikin da baya cin abinci kuma da robi ne tun manzanni sun mutu Isa ma ya mutu kai da kowa kai da baka yi Allah ka yi ta ma bai da kake jira ba Allah da ya ce ya mutu haka yake wa ma ja'alna li basharin min qablika al khulda afa in mitta fa hum khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut kuma ta basa ma wannan mutun da wannan baka mun kai in ka mutu da ke cewa in ka mutu za ku huta su da za su da goma ne ba wani da face sai ya mutu kenan batun ku ce ba za ku fita ba sai daga wani ko daga wani ko daga wani ko daga wani ba kuma uzuri ba ne duk karancin shekarun mai wa'azi na kuma karkare na abin da yake wa'azar ta karshe ya girme ka sai ma kai ba kai ba ya girme ba banka haka yake kai ba ban ba ya girme ka kanka kai ba kakanka ba ya girme ka kanka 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 kai guda 10-13 ana shan da sanin ka tsaya in ka dauka 100 kowa yake ka gane idan duka ka dauka cewa tsohon ka yayi shekara 100 tsohon shi yayi 100 shi ma tsohon wace yayi 100 shi ma wace yayi 100 shi ma wace yayi 100 shi ma yayi 100 to ka lissafa ka ce ya girma kakan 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 kakanka ta hali da gaje wai sai wani kai ka gane magana ai alqur'ani ya wuce ana magana shekara 1440 da doriya haka yake ta hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da baka zama ni
daga fara saukar wahayin ba. Gaskiya ne. Ka gane abu? Gaskiya ne. Ka fahimta ko? Idan ka girme mai wa'azi, to shi kuma abin da yake wa'azantar kare shi shi ma ka girme shi? Ba na yi mutum ba nan. To ka girme shi ba ya to sallama ka bin karatun karka ba mai karatu. Idan da dukkan mu za mu yi ɗa'a wa karatu mu aje masu karatu da basira. To amma matsalarmu shi ne ba karatu muke ma ɗa'a ba masu karatu muke ma ɗa'a. Allah sa gane mana yake nufi. Da yawa makaranta za su kawo abin da ya san zukatansu ne. Masu wa'azi za su kawo san zuciyarsu, kai ka san zuciyarsa ne ya kawo, amma saboda kana yin sa kana san sa sai ka bi shi haka. Da yawa wani zai kawo abin da yake gaskiya ne ilimi ne haka gaskiyar ta tafi haka. Amma saboda ba ɓangaren ke yake yake ba ba ka san sai ka ke yarda. Kaga kenan wa kake wada mai karatu kake wada ba karatu ba. Idan to kawa mai karatu da ba kai ma karatu da ba ka samu wannan. Subhanallahi. In ba mu karatu da mu ilimi da mu Qur'ani da Allah ta tabbatar da mu. Amin. Suka ce idan me he ba ba shi ba saboda Allah bukatar mu yadda ba za mu taba yadda ba hatta nuru ta mithla ma utiya rasulullah har sai an ba mu kwatankwacin abin da aka bayar manzon Allah. Allah ce kare hukumi da ne fice ne da su Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu kuka kana da bil jam'i wal ifradi kaga ne bil jam'i wal ifradi da yawa daya ita ce risalatahu jam'u ke risalatahu ba daya Allah shi kowa sanin inda ya cancanci ya sanya risalarsa ba wai kawai ya muti daga magar kowa ake ba ba a'a a cikin al'umma sai an tace daga cikin tatutu ake tatu wanda ake ba wallahi sun da nan duk wanda kaga Allah ya bashi alqur'ani to Allah ne ya zabe shi daga cikin al'umma gaskiya ne malam ka zauna kai ruwa da kyau ka kona rayuwar da ka kallaka idan tsabar himma ce da niyya ba ta kai wasu ba wallahi ba sai ba samu Qur'ani ba idan tsabar kokari ne ba kai wani ba ma bai samu Qur'ani ba idan tsabar wayo ne ba kai wani ba ma Allah ya bashi Qur'ani ba idan tsabar shekaru ne ba ka kai wani ba amma bai samu ba ka tambayi makaranta ka tambayi gardawa da ke yawo tsangayu tsangayu za su gaya maka za su je tsangaya ka zo ka samu natija da ne a ce maka tun da ya taso da kuje sai ke neman alƙur'ani kan alƙur'ani bai samu ba laifin da yawa ala Allah ya hana shi to kai da aka ba kai da aka ba wace gwanin tattawa Allah Allah ya baka ya bar da ji ba shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bashi alƙur'ani shi kansa ba wani aiki da abu a gani yawa Allah ba baya ma sare kamar Allah ya faɗa وما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب الا رحمه من ربك الله جي كاي دن baka kasance kana fata baka kasance kana tsammani baka kasance kana sa ran a baka qur'ani ba yasa qur'ani ne daga kai rahmatun min rabbik ne ko ila rahmatun min rabbik rahama ce tausayi ne daga ubangijinka ka gane abin rahama ce tausayi ne ina baka misali ina baka misali ki abun ya maka nisa ka dauko ni ka dora da kai ka dauko misali ka dora shi kai da yawa ga kakanni na nan da yawa ga iyaye na nan mu ban ci abu amma ni na san cewa wasu su daga ciki Allah bai ba su abin da ya bani ba gaskiya da yawa daga ciki Allah bai ba su abin da ya bani ba to wani bin bi suka wa Allah bai ba su ba ni bai nawa Allah ya bani ba ka tsare yake ba kawai Allah na aiwatar da abin da yake sai fa'alu ne mai yi abin da yake shike shi yasa zaman ka lafiya ka yadda da tsarin da Allah ya tsara sai ka zauna lafiya idan kuwa ka yadda da tsarin da Allah ya tsara to sai dai ka mutu daga waje ne sai dai ka mutu daga zuciya har kullun za ka ga abin ƙara hawa yake ƙara ci gaba yake kai kuma kana so yake ba tsarin na Allah ne kuma wallahi duk matsayin da kaga Allah ya aje wani Allah akwai abin da Allah yake yi ga wannan abu gaskiya ba talauci ake kuka ba talauci talauci ga shi wallahi ina ga maka ƴan Najeriya idan su suka samu jin dadin da wadancin turawa suke da shi ba sai da raje ba yake ga maka wannan haka yake wai yanzu a cikin akuban ma da tsananin yunwa da wahala da musibar a haka ba wai an daina zinar ne lalle
mara jalin duniya yanzu ba bauna ke magana ba an ji wata jiha an yanka abin da media ta fada ta kasa an yanka mutum 43 mutum 43 aka masa yankan rago shi mai tsakanin ka da Allah a wannan garin na zabar mari an daina zinani an bari ba ai ya za ka koyo ka san wani zai yi kaga ne an daina gulmani kullum an daina munafinci ne a mai ta mu shin wai waɗanda ke cikin furgici da hatsaniya ya tashi hankali amma suna saban Allah ina ga an ce sun samu nasara me kake gani zai faru ka fahimci abu shi yasa wallahi Allah ya kwana mali bari ya mutu ba yace kaga ustazu wanda kake gane shi ustazu yace ka kalle shi eh da yayi kudi ba kallon shirye na ba wallahi na ga maka wannan Allah wani da aka bashi da talauci Allah kada ya ga cewa alkhairi ne talaucin tare da shi dan an bashi kudin ya zai ba ya kallon shi abka ta asa din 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 bitam kawo mu yadda da Allah mu yadda da tsarin Allah mu yadda da Allah mu yadda da tsarin Allah yadda Allah ya tsara haka yake kawo Allahu a'lam haythu yaj'alu risalata Allah shike ganin dama ya san inda kuma ya kamata ya sanya sabon annabi ne ya sanya din da ya kuma ya dace manzo da sallallahu alaihi wasallam Allah ya san yafi kowa cancanta gaskiya amma waɗanda suka ji karba ba Allah ce sai yusibu ladina ajrun musadarun inda Allah da sanu kaskanci zai riski waɗanda eh suka zama miya gumbayi wa azabun alim akwai kuma azabun shadid Allah ce daga azaba wacce take matsananciya bima kanu yanku